Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta gaskatan Tufa TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood 35 maza da mata tare da 'ya'yansu, amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya Tufa TV. It's not a game, it's a rich thing. It's not a game, it's a rich thing.
It's not a game, it's a rich thing.